Ayayi mini rauni fatar jikina ya sarbe cikin lafiya ya yi gini cikin lantarwa yaushe ne bukatar za ta biya yau ne ko gobe da ina da hali jashi zan yi da shi ne zone so da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe domin koyi mini nisan da ya zarcewa gome soyayya shawagi ko cikin daji an da ke kyabana ɗorewa ba da ƙasa ba da sama inda da ke ba a dawowa wanki kansa ko a gidan haya na da ke ba kyarewa ke da ke jira ki makara da rashin ki ba zan aure ba ki yi ba gana wanda zan tuna da sauta kan ki ba zan manta kiyo kira a daga lalle rashin kiya da nani na da na ce bare barci ne a san tunansa a kasu an yi min tausa ko da kiran ki ba ya dauka a hakin bardalan cikin kwanci wa za ta manya barbanki ba a iya cire sanki a zuciya ta mamaki kullum tana yi min naci sarauta na gidan sarki ni ko na zama banki in babu ki na zuciya tana huce da zan iya bacewa ma da na bace na zo nan ma inda kike da ke burin na zo gurin mashayin ma inda kike da ke burin na zo gurin mashayin ma mai na kai da kana ce